bari sai Allah, ana ka taimaki soja to ko gidan ko da daji, ko a bakin daga to ko gidan ko gun yaƙi. Amma banda aikin soja, wa za kwana a rami ikon a gindin dutse, wallahi ga ruwa na duka amma saboda neman yanci. Akuya ta cirewa kura bindi ta sha aradu sai ta rama. Don mutuwa ‘yan maza suke guje soja, ko gida ta da kashe ƙato da bata tausayin ɗan yaro. Amma na faɗa wa ‘ya'yan soja, zan yi tambaya a gare ku a filin daga idan wuta ta yi wuta, in wuri ya yi wuri, soja ba a taimaku Allah sai kun kashe mutum da kusan shi. Amma na sani a filin daga idan wuri ya yi wuri, idan wuta ta yi wuta, in an rasa hanya, idan waje ya cuɗe sai an haɗa da ‘yan atlare. Yawa. To ai ba kuka za ka yi ba, mutum mara lafiya kuma me abun kuka? Ba zan tashi ba. A za ka tashi don Allah, ni ba na son dinga jin wannan magana. Kina jin kina gani? Wallahi wani abu da aka muka min a ciki na sai da wani abu ya bulli. Ake an tashi. Wayo. Ba zan tashi ba. A'a za ka tashi don annabi. Salamu alaikum. Za ka tashi mana. Yaya ba ya ci abinci ko? Wallahi taliya ya ce min yana so ya ci, kuma na dafa masa na kaya ya ci. Taliyar ma bai ci ba? Wallahi ya ki ci. Ba saboda na san shi mai son nama ne sai na biya ta gurin Ahmed na fara mai suya bane special suya. Sai na siyo ba. Za ka ci ai ko? Ta shi ka ci. Sannu. Tashi ma ka ne za ka. Ba zan ci ba. Dan Allah ka ci. Marar ya ci in ci. Sannu. Ba shi ya ci ba shi ya ci. Mafaɗancin banza. Wallahi baba ba abin da ya mun takaici duk wanda muke tare ka duba abu AS ne bai. Duk yadda muke da shi bai zo ya duba ni ba. Sai haɗin kai na manafurci da suka yi da shi da Nazifu da Saira. Yawa zai duba ka. Sun kyauta ma da ba zo sun duba. Abin da nake gaya ma kenan. Dama in ka kulla hairin ka tsinci hairin, in ka kulla sharrin ka tsinci sharrin. Abin da nake gaya ma kenan ka ki ka ji. Ko hakkin wannan yarinya ba zai kama ka ba. Balle hakki na da abin hakkin babarka. Allah sarki baba in dan tani ne ma wallahi na yafe masa. Ha, ai yanzu abin da za a yi. Bari in kawo ma kayan ka kasa. A'udhu billahi, a'udhu billahi. A'udhu billahi. Ah, sa kayan ai shi ne yafi dacewa da kai. Gaskiya ne. A'udhu billahi. Kayan sojojin nan kawo ma ko na kuma a wannan. A'udhu billahi. Kayan sojoji ko abin da karota. Sai ka sa kayan karota kuma ko? Baba ka dauko mai kawai a maka mai a jikin. Ba na sa irin wannan abu. Allah taimake bawanka kar ka bar bawanka ya lalace. Ana alaika salam. Yau kai ne haka? Wallahi Ko ka gane ni? ban gane ka ba wallahi. Ka tuna sanda ka samu a tukunya kamar abinci ni da yayana. Kai yanzu baka ga isharar Allah ce ta zo ma da haka ba? Yaro. Ka san shi Allah in ya ta yi wa mutum sakayya. Kai tun a duniya za ka gani ba ma sai an je lashira. Allah ya sauke ku yi haƙuri. Yanzu kana tunanin zan haƙura a halin da kake ciki ne yanzu ba zan iya rama wani abu ba ko da ka dace.